yin aure fa wajibi bane, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi auren ka kawai ka tare a masallaci kai ta karatun Qur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da larabci akwai, sunansa al-ulama'ul uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai riyadus salihin din nan, Imam Nawawi bai taba aure ba. Ibn Taymiyyah har ya mutu bai aure ba. Imam Dabari har ya mutu bai aure ba. So da abin da ake so, ba wai musulunci ya tilasta ma sai kai auren bane. Akwai ma wanda ya ce haramun ne ya aure, haramun ne ma kai auren, saboda in kai ba za ka iya rikewa ba, in kai ba za ka iya kulawa ba, ba ka da lafiyar da za ka iya biyan haƙƙin aure, ko ba ka da kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin ci da sha, sai a ce haramun ne kai aure. Akwai wanda za a ci kuma wajibi sai ya la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, wasu yin roundabout cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.